record. Kowa ya ƙi kasi mun faɗa da shi. Wayi dumbuwayi kaluguna, tun jalalu Allahu rabuna, ƙara ba mu dama ilahuna, yabo a gurin nabiyina, arzikin halittin da baya shi. Rabbana kanun ko salatika, adadin dukkanin halittuka, so muke ka wa mai maka, sanya alihi rabbana duka, a sahabu sun nuna baya shi. Kowa ya ƙi kasi mun faɗa da shi. Dole ne mu duka mu kai da ku, a sahabu domin fa baya ku, banda wawa ma wala ya ja da ku, kun bayan kiyama sai ya da ku, tun da baya san a sahabu shi. Sayyadi Abakar na gaida kai, jarumin ma'aiki waye ya kai, Sayyadi Umar dole sai da kai, Usmanu kai ma fa sai da kai, shi Aliyu mun san fa baya shi. Kai da fafatin duk mutola ne, dan gidan ma'aiki ubanmu ne, kurishe mu so garkuwar mu ne, masu da shi masu sallama da rasulun ne, garkuwar shi kowa ya ƙi kasi mun faɗa da shi. Sallama muke gunka shugaba, jinjina muke gunka ja gaba, sannu dai ya abin yaba, mu ƙara gaida kai ya farin uba, ya farin jakadan da baya shi. Na gidan da ana fito, ni da ya haya ne muka fito, badan mu koma ba, don muka fito, mun yi alkawar ganda za mu fito, don mai ja da kai sai mun fata da shi. Kowa ya ƙi kasi mun faɗa da shi. Wani ga mu san bai mana ba, kuma mun faɗa ba za mu so shi ba, kowanne ne ba za mu bi shi ba, mu ba shugaba mu kasa gaba, da iman ba za mu bar shi ba. Wa adi'ula hawaye gaba, wa mai shakila amince gaba, in kuntun tuhibuna bakila ba, wa aminu bila shi kaɗai gaba, kai gwanin mu ba a gini da shi. Kowa ya ƙi kasi mun faɗa da shi. Dan idan ka kishi sai ka da ku, rabu bai afuwa na kai kuku, ba a ja da shi na sanar da ku, rabu bai afuwa na kai kuku, dan ku gane shi ba a ja da shi. Mun ga rabu ne ke kula da shi, kuma shi ne nan ke tsare shi, kuma ramai da na ce kusan da shi, da bari ya dama an yi saboda shi, kai fana mu ba a gini da shi. Kowa ya ƙi kasi mun faɗa da shi. Ya yi rantsuwa da garin sama, duba ya su ko za ka san shi ma, har da wasu hama na ƙara ma, dan ku gane shi ne kawai sama, ko ilahu bai da kamar ya shi. Kuma da kyauta rabbi ya masa, wanda saufa malam ka fallasa, inna a ɗai na fata yi ce, alƙasimu wannan sunansa ne, mai fita huljan na tuna shi ne. Kowa ya ƙi kasi mun faɗa da shi. Kuma shi koman shi na rabu ne, min lisanihi na a bayyane, biyadillahi wannan takensa ne, kuma shi safi kan ilahu ne, dan wama ya ya ce da shi. An wajen kiran sallah sai da shi, kabara harama nan ma da shi, in ka zo da shi ya fa sai da shi, kun fita fa sallah nan ma da shi, rabu ba ya karɓa in babu shi. Kowa ya ƙi kasi mun faɗa da shi. Kuma shi gajimin nabiyu ne, wa imamu famar salina ne, kuma shugaban duka kauni ne, rahamar halittin ilahu ne, kai annabi wallahi baya shi. Dai ya ce kun Allah batun miyai, sanda zai wa fati batun miyai, da an taso kiyama batun mu zai, kai wajen face to fana mu zai, kai tun maki annabi da shi. Kowa ya ƙi kasi mun faɗa da shi. Dan uwanmu dai kai mu je gaba, wai maye ma aiki bai mana ba, dan Allah ina ne bai kai mu ba, wai ina ya je bai faɗe mu ba, musu muke kude ƙara rike shi. Makiyinsa ɗan hudu fatu ne, kai ɗan fa'ai ma walidi ne, kuma shi yaran abaja ne, babban gera ma ai danginsu ne, tun da raba uban shi ne.
an kaƙi aljanna domin mu ne jahannama dan mai kiyansa ne duk mai kishi da dan fir'auna ne binaru makocin hamana ne dan wajen abuja hitu da shi kowa ya ƙi ka sai mun faɗa da shi duk magiyin kafin su fata su mun yi alkawar sai mun kawar da su jahilai sai mun dan kwafar da su kuma duka sai mun karar da su wanda duk ya duk ba mu kyale shi Dun talamarudin ubansa ne kuma ɗan ƙaruna danginsa ne cif a cika ma ɗan uwansa ne tun da tashe ɗan malaminsa ne to wallahi sai mun batar da shi kowa ya ƙi ka sai mun faɗa da shi mun fa haɗin dai ba annabo ba kowa ne ba za mu so shi ba arzikin mu ba gunsa yake ba rayuwar mu ba za mu ba shi ba ba domin sa Allah ke ba mu ba ba domin sa ne ya kula mu ba bai zamo sanadin uban mu ba bai zamo sanadin uwar mu ba bai zamo sanadin kanan mu ba bai zamo silar sa kayan mu ba ba dan shi Allah ke raya mu ba kowa domin shi ne za mu mutu ba ba silarsa za a tashe mu ba ba shi Allah zai tuhume mu ba kuma bai zamo ai amsar mu ba kuma ba shi ne zai cece mu ba aljanar mu ba kunshi ba take ba kuma da wannan ba za mu so shi ba san shi bai zama mana dole ba shugaban mu ya isai mana har gaban kiyama mun tabbata kowa ya ki shi sai mun batar da shi mu mu rayu ko mu mace kai akan ma aiki mun amince mun ba mu san wani cece kuce dole ne a san da haye kuce kuma a gana ba a kini da shi Shi ya zafi wanda ya taba shi zami iya zagin shi dan ya ji kowane ne ba za mu bar shi ba wanda ba ya so a ji mu da shi to ka shawara kai ya ta da shi kuma sai an yi hatara don akan ma aikin mu shajira ko kaɗan Allah baya gafara da ka taɓa shi ne za ya tunzira don ku fa Allah na ji da shi Rabu godiya dole mai maka tunda ka haɗa mu da mai maka a cikin waɗannan babbai duka rabu na ka sanya su albarka don isar ma'aikin da baya shi kowa ya ƙi ka sai mun faɗa da shi to anan muke so za mu tsaya rabana da dama na tsarkin niyya kuma rabu ka wanke zuciya ka cire tsoron mu gaba ɗaya duk maki ma aiki mu ɓadda shi ku dube mu ne da shi ba a jin kamu kuma da ni da shi da rasulu ne muka so da shi duk inda zani ba na rabo da shi ba a gana nau gana shi kowa ya ƙi ka sai mun faɗa da shi Rabu dai isar mai garin maka karkasa da dai mun yi baraka ka tsare mu shari na halaka girman kai da nema na ɗaukaka sannan ɗan uwa na bari da shi dan Allah ku dube mu duniya ba mu ba da gaban mu mun bada kuɗi ne a fi mu shugaban mu ya isar mana ba mu yarda wani ya fi mu shi duka masu so kansu ya haɗu dukansu su kama mu majidu kuma abin ya ban so mu majidu duk ya da riri ka su gudu to za su gansu kullum a murmushi kowa ya ƙi ka sai mun faɗa da shi uwa da uba kula da su duka rabu na karyace da su kada ka bari mu saba masu malam awa zai bayyai mana dan a yanzu ba mu da kamar ya shi Rabbana salatin ka da kake ka ta yi wa wannan da mu rike alihi sahabai ciki suke sada baba sidi uba yake duk ya ka sakar mu bar shi kowa ya ƙi ka sai mun faɗa da shi ya haya nake duku za ku ji na ma'aiki ne ko ba ku ji ni kuma na gidan fasidi ne dan kanan ya sa alisidi ne mun yi alkawar kuma har abadan ba mu kyale annabi shugaba kowa ya ƙi ka sai